duwada mata ka sa sai ta so haka ba la connaissance de l'islam abdullah huma ga anduka ya ya kaka baraka radu dan tela din tajino kan abdullah huma ga wallahi muka ifuro oh arbitra saban sarki da mwando sanki ni ba ko ta na sokoti shine ba dudu kujeran marka ambar mo asibi saba min tufo saban sarki aliyo ma cikin minti biyan ya ya kaka dan tela saban sarki a cikin minti biyan tawa oh baraka da zuwa dudu hanwa ke aiki hanwa ke aiki hanwa ke aiki kamar rubutuna fafra ya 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 kaka bi champion da zai yazo da zo zai yazo ya ya ah bari kauka kanke gudu saku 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 kanke gudu na rance da Allah ya ya kaka zai yazo wallahi billahi lazi dan koko wannan ya ya kaka zai yazo wallahi chale chale agoga kuma to la wala tela ya ya kaka ya ya kaka bi ankali wai ya ankali ya ya kaka so wallahi ya ya kaka da zai yazo 410 na rance da Allah ya ya kaka zai anyi busa wai wai kin mai mun dorare aganga ba so rana to wai press prive million arbitre billahi allazi million guda da shi ya ya kaka zai yazo eh ya kace maka da ta bani shi ba ne shi ka 200 shi million da shi da mambur gijiri su biyar kana ga zafi zafin ya ya kaka komite national da organization su 34 eh miliyan uku da jirka 400 sono Niger su takwas jirka 800 chauffeur su 16 na nyamai ya ya kaka da wuce miliyan da jirka 800 wallahi a ganga ma shi control ke ko ba denga na to wa da kwana president na jirka entraîneur charles najah ko wallahi shi ya kudi miliyan 35 da rabi da 50 wannan total da girma ya ya kaka ke bi president de la republique dan tela na iba alhaji mahmoud isu dan tela na gudu kaka dan tela na gudu ay ay ta cha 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 kai wai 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 wallahi kaba wallahi kaba dejo ya ya kaka sarki ya kaka sarki ya kaka sarki musa ya ya kaka sarki ya liki chai kaba dan dejo doctor lalla malika ah aba di bisori bank ka dawa ba ba da taruwa tabin da kin katsa wallahi ka ba da taruwa wallahi kai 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 bilin ko kwa rikice ya kuma shafi bakare ni koi bilin ko kwa rikice assembly national wallahi kantimin order santantin tare karantimin soje niger wai soje niger bilin ko kwa rikice bato la haul wala quwwata eka inna allah